Sorghum siryaji sautin jila hidititu ha media broadcast hititadi diga Isudun, France, ha meta sapo e juinani. Na ne kuma da subaji amma ne wasu yaji sautin injin da hawa kaci da inda muka na yin gaskan cikin da Syria ji ari. Yau da yau mutum na da kudi da kira jama'a da su sai da inda ka. A cikin kuma ta fara na hande. A cikin ma da wasu injin da na ta ce ta kan su in da ba ta ko da sai ce da da mun sai kan kuma ko da na ci mu da go in da da kuma in ci kuma ji hako. Ito a cikin ganin da su da su da assalamu alaikum bandirawo mo to Abu Bakar da Amin to da su da hande bonga mun to cikin jeuta Amin a kolaran hande da wani kuma yake sa almasi amma shi da din da yaso mo to sawo yesu awari haleluya o ina ce ne to mai Yeah, I'm